ba a shiga aljanna sai da alqur'ani da aiki da alqur'ani shine ticket din shiga aljanna kuma jama'ar wannan gari ko karamar hukumar bagwai da masarautar gogori mai girma galadima alai shehu galadima da DTO ya zo ma galadima ko da DTO da ke wannan area ta bagwai dukkan kuma ne muku fatan alkhairi Allah ya sa ku gama da aiki lafiya mai girma malam na baba shine magajin Alhaji Sani Allah ya gafarta masa shine mai unguwa a wannan guri ka sani cewa wannan dama da Allah ya baka a wannan guri ko mutum bi aka ce ka jagoranta akwai darajar da kake da ita sabanin wanda bai da wannan shugabancin kuma ka samu mahaifinka musulmi kakanka musulmi kuma da qur'ani take sallah da qur'ani take addu'a da qur'ani take roƙon Allah har suka bar duniya na menene jahili zai ce baya son karatun qur'ani kuma me kake takama da shi a matsayinka na musulmi wanda ya fi alqur'ani duk lokacin da aka yi maka haihuwa malamin qur'ani zaka kira ka ce yayi addu'a Allah ya sa dan mai albarka ne kada ya zama dan kuka ba da qur'ani zaki addu'a ba me ya kawo ƴaƴanmu suka zama da su da kiristoci bala'in ƴaƴan musulmi ya fi na bala'in kiristoci saboda an yi nuna musu alqur'ani saboda haka ita gaskiya ba mun zo nan mu ce yau muka kawo ta ba dama tana nan wanda ke limanci a wannan unguwa ta gidan yaro liman da qur'ani yake karantawa kuma qur'anin tun da yazo duniya haka ya same shi shi ma kakansa haka ya same shi a duniya kuma ba a taba samun wani da ya mika yatsa matsayin sa na musulmi da yace akwai ƙarya cikin qur'ani ba dukkan sa gaskiya ne dan me ƴaƴan musulmi kuma za su yi fada da qur'ani kamata yayi kai mutum adalci idan an ce mutum ya ce kaza ka bincike shi kai da shi hakan ne ko ba hakan bane duk wannan rudewar rayuwar da musifar da muka shiga ba binni ba kauye wallahi tallahi mun rena alqur'ani shi yasa mu ma Allah ya aje mu a gefe kawai saboda ka malam Abbas aboki ne waje na koda da dan fifi ko ba yawa kuma ina jinjina maka tare da baka shawara wannan hidima da kai ka sani Allah ba zai baka ka tabe ba dan ba maka da kai wa hidima ba littafin da manzon Allah ya zo da shi kai wa hidima kuma ka kara hakuri waɗannan ƴaƴa namu malam Mustafa da malam Idris daga yau sun zama manya duk wanda aka ce an taru ane masa murna ya sauke alqur'ani ya zama babba ba shekaru muke kallo ba saboda haka duniya ba ta tafiya sai da mutum uku sai da sarakuna sai da malamai sai da masu kuɗi amma irin mujahilai talakawa Alhaji Dirrakiya ne kawai sai inda aka ja mu raƙumi da aka lani to idan aka ce gari an rasa malami wannan garin ya zama masifa ƴaƴan wannan garin sun zama masifa ga iyayensu don haka mune muku nasiha kada jahilai su haɗa ku faɗa da alqur'ani ku dai ba jahilai ba ne malam Abbas Allah ya saka maka da alkhairi mahaifinka malam Ibrahim da yana jin labari daga lahira da billahi azimu da ya ƙara maka da addu'a da sai ya nema maka alfarma wajen Allah Allah ya gafarta malam Ibrahim duk wanda suka rasu a wannan gari ko kuma a wannan unguwa ko kuma a wannan ƙaramar hukuma ta bagwai ubangiji Allah ka haɗa mu cikin rahama to jama'a ku sani rawa ta canza a yanzu kowa ya sani da idan za a yi wata sabga abinda ake kira makaɗa ake kira a zo a yi ta sare-sare a yi ta ashar a yi ta abinda aka ga dama yau wannan kofa da malam Abbas ya buɗe mana cewa a zo a karanta alqur'ani mu sani duniya tana tafiya da masu ilimi ne ba tana tafiya da jahilai ba mu dage kamar yadda wannan kokari ba dan ana so ba kai ma za ka yi domin me ka nemi shiri da Allah ya fi ka nemi shiri da kowa a duniya saboda haka ka tsaya qur'ani shine mafita duniya da lahira manzon Allah bai samu wani matsayi ba sai dalilin qur'ani idan ana neman matsayin annabi menene dalilin matsayinsa shine alqur'ani dan haka Allah ya saka muku da alkhairi masu jagoranci a wannan gari na gwanki waɗanda aka rasa musulmi da waɗanda suke raye to yanzu fa mu tamu ce mai matsala da muke raye iyayenmu da suka riga suka tafi sun yi iya abin da suka yanzu namu ake so mu yi to wannan littafi da daman jama'a ba su san matsayinsa ba amma sun san sunansa to shi wanda ya saukar da littafin da shi manzon Allah da ya zo da shi ya gaya mana matsayin littafin na Allah sannan ko ina mukan je mukan yi sharar fage yau Allah ya ban mana wata baiwa da bamu san ta ba tana boye to sai Allah kuma ya nuna wa musulmi cewa ga fa wata rahama
wadda muna tare da ita ba mu san matsayin ta ba shine Qur'ani tabbas ajin shi da muka yi a gefe shine wannan Malam Abubakar da ya bayani yasa muka shiga cikin musifa jama'a kafin in zo bayani akan wannan tambaya da shi Malam Abubakar yayi mu jama'a yau mun wayi gari idan ni ra'ayina izala nake duk wanda ba dan izala bane mushriki ne kafiri ne idan ni ra'ayina shi'a nake duk wanda ba dan shi'a ba musulmi bane a wajena idan ni ra'ayina dan kalakata ne idan ba kalakata mutun yake ba shi ba musulmi bane idan ra'ayin wancan dan tatsine ne in ba tatsine yake ba shi ba musulmi bane idan wancan qadiriyya yake idan ba qadiriyya nake ba shi ba musulmi bane muna so a gaya mana annabin da yazo da wannan tsari yaushe aka girgire shi akwai shi cikin qur'ani ne daga lokacin da Allah ya maida annabi annabi kuma yake masa wa'ayin qur'ani sunan al'ummar musulmi kawai sunan su musulmi kawai amma ta kai ta kawo da kazo zaka yi maganar qur'ani sai a ce dan waye sunan mu musulmi kawai ba mu san tatsine ba ba mu san izala nayi ta amma yanzu ni sunana musulmi zalla kawai wanda ma yake sukata a gwan kida da izala yake sukata in dai ya sani kuma sai naga qur'ani ya haramta yi kungiyar na dawo a matsayina sunana musulmi kuma duk irin abin da zaka faɗa ka faɗa ba mu da suna sai musulmi har sai malamai sun ansa mana tambaya aya ɗaya cikin qur'ani malamin didda yake ko kudu ko arewa ko gabas ko yamma yazo ya gaya mana inda annabi ya taba kiran sunan sa shi dan kungiya kaza ne aya ɗaya ko hadisi ma guda ɗaya ga mu kuma ga qur'ani ga hadisin tabbas saboda ka wannan rabaraban kan bala'i ne a cikin musulmi yanzu kwana hudun da ya wuce a Kano da aka kashe yan shi'a wani murna yake yi wanda ya harbi nan da makami in an jima zai cire bel ya kwance ajabin digaye sallah wanda ya harba kudin kiristoci ba su kashe kansu ba maguza ba su kashe kansu ba an zo an yi tallan qur'ani kai da yake munafikin musulmi ne kana cewa qur'ani wai littafin da zai kawo fitina ne ba zai kawo zaman lafiya ba ba a gane addini da qur'ani saboda ka samu latin na jahilci wannan musiba bai kamata mu tausaya wa ɗan uwan musulmi ba mutum yana sallah ka ce masa kafiri mutum yana sallah ka ce masa dan tatsine yana sallah dan kalakato yana kaza dan kaza waɗannan sunayen wani annabin da ya rubuta yi ban mana saboda mun bar littafi mai albarka wa haza كتاب أنزلناه وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها نعم والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون بي وهم على صلاتهم يحافظون توقع آية قرآني دعما تند دليل سو كان كما قرآن زامي مغانا أكلسا من أين ما مطلع قرآن تكون sai dai nuna shi yace wa hadha kitabun wannan qur'ani shine littafin da anzalallahu muka saukar da shi mubarakun wanda aka yi wa albarka dan albarka na fada da alqur'ani sai dan da bai samu albarka ba dan albarka baya fada da qur'ani sai dan da bai samu albarka ba in ba dan an jahilta da mu ba san me ke cikin qur'ani ba hadari ne Allah yake ga yadda zaka yi qur'ani musumma hadari ne zai iya sawa in ka mutu ka shiga wuta tabbas a duk kasar bagwai ko masarautar gogori ko kuma cikin garin gwanki akwai wanda yake daukar ɗansa ba makarantar qur'ani yake kai shi ba in dai kaji an ce wani ya kai ɗansa makaranta dan Allah ba ta qur'ani yake kai shi ba in banda musibar kungiyoyi kuma dan ya dawo ka ce masa ga abinda qur'ani ya faɗa ya ce a'a ko kuma da ya dauko ta kungiyar da zai zo ya rika wulakanta ubansa saboda dan nan baya san albarka baya san ya gama lafiya da duniya bai san mutuncin da Allah ya ba ubansa a cikin qur'ani ba bai san yadda aka ce mutunta ubansa cikin qur'ani ba saboda me saboda bai san albarkar qur'anin ba aya ce wannan wa hadha kitabun anzalallahu mubarakun umarni na gaba sai ya ce mai fattabi'uhu sai ya ce ku bi wannan alqur'ani yanzu wannan malam Abbas da ya kira a karanta alqur'ani idan da kudi hannu Allah ke biya gobe sai wani ya kira shi ya ce a dawo saboda da a ce da Allah ya ce yi min kaza zai biya ka kudi hannu a waye gari a ga Abbas wata miliyan uku ta sauka a gidansa layi za mu rika yi alaji ba hutu amma da Allah ya hikima sai duk gidan da ake karanta alqur'ani duk garin da qur'ani ya sauka wannan garin albarka sai ta ƙara a cikinsa
sai ce fatariu me ce gaba saddiqul ladhi wa musaddiqul ladhi bayna yadayhi littabi ne yana gaskata littabin da ya riga shi idan kaga qur'ani ya magana kan injila zai gaskata ta ne akan attaura zai gaskata ta ne akan sufi ibrahim zai gaskata ta ne yau mu kuma kungiyoyin gaskata junan mu muke yi تنذر أم القرية ومن حولها. سأتي لتنذر أم القرية ومن حولها. ومن حولها. دنك يجرج إيجا توشان القرية. دكما قوي كان الدنيا قبل إنسان ومن حولها. قرآن بينا بكاتر برنيبا ينا بكاتر جدا لا من إيماني وندا ذكرنا في القرآن. سو ده كا من يسكتي جماعة. كما زنداو كم على ما زني ما جنا كنسو. Mun yi sakaci da bamu san darajar wannan littafin ba har jahilai suke cewa karanta shi yana kawo fitina in banda musibar kungiyoyi ku duba jahilan da suka rayu da annabi maguzawa annabi in ya karanta musu qur'ani sai su ce masa mawukaci ne annabi in ya karanta musu qur'ani sai su ce masa matsafi ne jahilai a yau da kai magana qur'ani jahili sai ya ce maka wai kalaka ka kake yi kai ka isa tsaya gaban Allah ka fada wa Allah haka wama kana hadha alquran ku وما كان هذا القرآن أن يفتر من دون الله نعم. ولكن تصديق الذي بين يديه وتفاصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين كاجت وما كان هذا القرآن أن يفتر من دون الله وأن القرآن باوي كركرة شعكي بون جاهلي يدون أي كركرة ولا نيني ولكن تصديق الذي بين يديه الدنيا idan kace wai qur'ani wa ya kirkire shi zace to an ga karshen jahili a duniya to ka kalli sama ka kalli kasa wanda ya sama da kasa ya saukar da qur'ani kace qur'ani bai maka daidai ba ka zama dan haramai tabbas a musulmi ne ka zama dan haram ولكن تصديق الذي بين يديه كي كاتم مثلا القران سوى ان هذا القران يهديكم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم نعم. والذي ويبشر. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا بلن يدا تين وانا حديثي ده اكا تي منزل الله يا فدا wai da ne mana ai tunda qur'ani daban hadisi daban lalle ne aka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arwaya as-sahiha aka ce annabi ya ce khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu yace khairukum wanda yafi ku alkhairi a duniya wanda yaje ya koyo qur'ani kamar yaran nan su Mustafa da Idris sun koyo qur'ani sun zo gonki za su zama alkhairi a gonki kuma da waka da kida suka koyo ƴaƴan ku sai su zama mashaya duniya mahaukata lahira mahaukata amma waɗannan ƴaƴan sun tsallake wannan musifar insha Allah shi yasa hadisin da yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wanda yafi ku daraja da alkhairi wanda ya koyo qur'ani yazo kuma ya koyar da shi a inda yake wannan ba hadisi bane sai qur'ani yace inna hazal qur'ana yace wannan qur'ani yahdi lillati hiya qawm shike shiryarwa zuwa ga hanya mafi tsari hanyar da ba zalunci ba kashe juna ba sata kayan wani ba zinace zinace balle a samu ƴaƴan shegu saboda kada a ko bala'in da yake samu musulmi na zinace zinace da kashe kashe da shaye shaye Allah ba zai bamu mu zauna lafiya ba kuma dukkanin waɗannan rukunin da mazanata da masu shaye shaye da barayi dukkan su ba sa bakin jini sai an ce za a karanta alqur'ani tabbas jama'a wannan gurin da gangi za a dauko a zo ai haka taron sai ya ninka haka sau uku akalla kuma a ciki ba kirista duk musulmi za su zo su taru kuna tunanin wannan aikin Allah ya turo mu duniya ne a cikin mabiya annabi akwai wanda suka yi irin wannan rayuwar ne idan kida ya canza rawa ma ka rika canzawa idan da haka tafiyar take yanzu Allah ba mu ƴaƴa masu albarka sun karanto Qur'ani suna so albarka ta shafi wannan garin shi yasa Allah ya ce a wata ayar ma ashatum kalqa samawati ma ashatum kalqa samawati wal ardi wala kalqa anfusihim na'am wama kuntum mutakiz al-amrillina aruda ka ji fa abinda Allah ya ce yace ma ashatun kalqa samawati wal ard ban taba sheda wa mala'iku ko aljanu ko mutane ko dabbobi halitta sama da kasa ba sanda Allah zai halitta bai kira ƴan majalisa ya shawara ba bashi da su ma bare ku
wala karga anfusihim Allah bai shawarci sanda zai halice mu ba yace to yanzu ina so ummatin kuma da ku ya kuka gani Allah ya fi karfin yin shawara me tunanin matsala ta same shi ke shawara wa ma kuntu muttaqidin mudallina abuda Allah yace ni ko matsayina na Allah bazan dauko masu badda mutane ba wai su taimaka min tsara addini wani mutum ke taimakawa Allah tsara addini har za a ce Allah ne magana ka ce wani ba haka yace ba waye wani dan waye shi ni a matsayina na inusa haifaifan gwanki sai shugaban kasa ya magana ya ce gobe ya hana duk wani ya fita a jihar Kano sai ce kowa ya fita Koma mai unguwa. Koma mai unguwa. Ban ma taɓa ɗana mai unguwa na ba. Yaya Allah zai saukar da littafi a cikin musulmi littafin don ya zama mun fi kowa hankali mun fi kowa adalci sai ya zama musulmi ƴaƴan musulmi sun fi kowa watsewa da hauka a duniya don hauka ne wannan. Allah ka ba mana aikin da ba Allah ba annabi a ce mutum wai ya tafi zariya a ƙasa kuma yadda a harbe shi a kashe in banda sharin yahudu dalili ba mu zo mu duba qur'ani ba ka je ka karɓo ta lacca wadda ba ta da ma'ana babu ilimi a cikinta ba hannun annabi ba hannun Allah amma tallar qur'ani wani makawan ya ce za ka bace wannan ba karamin bala'i bane jama'a dole idan kana kallon matasa jama'a dole a wannan rayuwar ka tausaya musu amma ta yaya zaka gane cewa kai din nan ka zalunci kanka daga ba qur'ani saboda innama yastajibul ladina ko innama yastajibul ladina yasma'un wa la mauta yab'athuhumullah thumma ilayhi yurja'un kaji Allah ce innama yastajibul ladina yasma'un masu ansa kiran Allah da manzan Allah ya tsamauna masu sauraron Qur'ani yanzu jama'a sai ka samu wani garin sai a shekara ba a fassara Qur'ani an saurare shi ba to ana fassarawa kullum ma ya kake ganin mutum yana lalacewa yanzu da babban abinci idan ka dafa shinkafa ga mai ga nama ga miya ga komai a kiyasin ka kwana nawa za ta bata lalace ba in baka duba ba kwana ɗaya ne to abinda Qur'ani yake nuna mana duk al'ummar da suka bar wa'azi haka za su lalace kuma duk al'ummar da suka bar Qur'ani haka za su rika lalacewa mu dole mu rika yin takaici da kishi matasa suna da gyararren kwakwalwa suna da tunani mai kyau suna da hankali mai kyau amma ba ruwansu da al'Qur'ani babu ruwansu da al'Qur'ani idan suka yi turare kawai suka zama mahaukata kowa suna ganin shi banza alhali Allah yana ganin mu banza shin mun manta ranar da Allah ya tashe mu a ranar kiyama sai Allah ya tambaye mu Qur'ani innama yastajibul ladina yasma'un sai ce wal mauta jahilan da ke fada da Qur'ani ya ba'athu mun haka Allah zai tashe su duniya banza lahira banza subhanallah shi zai ce walau anna ahla alqur'ani wa taqaw walau anna ahla alqur'ani wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yakasibun ku kalli Qur'ani duk inda annabi duk inda annabi ya yi addu'a a cikin Qur'ani in a matsayin zuriya ne zai nemi zuriya mai albarka jama'a idan Allah ya baka da fitinan ne ka haɗu da matsala wannan ɗan ba zai taɓa albarka a duniya ko lahira ba a ce ɗan uban da ya sunkuya haife ka ko uwar da ta sunkuya ta haife ka ta ce bari ka kaɗa kai kai gaba ta ce yi ka ce kana da naka uzurin duniya ma ba za ta yi maka daɗi ba ko Allah bai ara maka dogon lokaci ba a duniyar dai aulakanta za ka ƙare babu ɗan da ya wa iyayensa haka ya gama lafiya da duniya kakaf ba samu ɗan ba ai aya ce mai zaman kanta ta cewa a mutunta iyaye wabil walidaini wa wasaina al insana biwalidaihi ihsana amma gaba fa wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma saboda anan ku duba aya Allah ne ce ya umarci duk wani mutum ya yi wa iyayensa biyayya kana so ba ka so in ya ce yi daure ka yi in aikin ya fi ƙarfinka
yi mata magana mai dadi ka nuna yafi karfin nasa naka shi ba mahaukaci bane ai zai maka uzuri shi ma ba zai so ka cutu ba amma matsala sai ya ce wa in jahadaka ala an tushirka bi idan uban ya takura ka ka bar qur'ani wannan shine hadar malin talaka bihi ilmun abinda baka da ilimi cewa mun ce kai uban ya ce ka kai fala tudi ma Allah ce ka kai masa biyayya Allah yana wasa akan qur'ani kai Allah ya ce kai kaki kana so danka kuma ya maka to ka hadi da aiki shi yasa jama'a walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu matsala kenan yace da mutanen garuruwa sun yi imani da wannan littafin ai akwai abin sha'awa idan ka zo karamar hukumar bagwai daga musulmi sai musulmi ba musulmi dan kaza musulmi dan tafine musulmi dan kalakato musulmi dan izala musulmi dan shiya da ka zo musulmi da musulmi ka zo gogo da haka ka zo bagwai haka kai akwai abin sha'awa amma da an ga an ta da ginin sabon masallaci za a rika a to na tsuwaye wannan na tsuwaye ta kai mai masallaci banda da Allah wai so ake ace a ai na yan kaza ne ci to su da ma ai sun saba zagin sahabban annabi in izala ce sun saba zagin iyayen annabi in dariqa ce in izala su ce musu mushrikai mushriki fa kafiri ne kuma sai su na sai kuma a raba aure iyayensu iyayen kafiran kuma saboda rikicewar kwakwalwa ai masallaci na Allah ne wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya'ada masallaci ba na kungiya bane ai na Allah ne a zamanin annabi akwai wannan ne a ce sayyidina abubakar izala yake sayyidina umar shi'a sayyidina abu huraira shi kuma dan tsini sai mu da muka lalace muka bar manzon Allah ba mu san abin da muke yi ba yahudawa sun mai da mu yanzu yahuda na zuwa su ce za su kashe mu sun gama hada fitinar mu da kanmu za mu kashe kanmu yanzu ga wata waka da muka same ta ranar juma'a sai an kira sunan Allah a kunduma wa Allah ashar mai koma ko musulmi ne ga shirin wakar a cikin waya kuma waɗannan musulmi ake kiran su idan kai wasa kai musu tallar qur'ani su za su fara rigima a nan garin ba za a yi mana wannan ba jama'a Allah bai kawo mu duniya don kowa ya abin da ya ga dama ba ne daga kasuwa sai kasuwa daga noma sai noma daga neman kuɗi sai neman kuɗi yaushe ne lokacin karatun qur'ani mun sani labudda Allah sai ya tambaye mu qur'ani summa awrasana alkitaba alladhi nasdabainakum summa awrasana alkitaba alladhi nasdabaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum mubtasid ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله نعم. ذلك هو الفضل الكبير توكو كان لغادا منزل الله صلى الله عليه وسلم يبو مسلمين جاء ثم أورثنا الكتاب من غادد القرآن جاء الذي نطفينا وان مكذابا من إبادنا رجت كم بايمو الله يزاق مسلمين يبعث القرآن مسلمين سنزم منافقين سنزم مسيفكو duniyar ba daɗi lahirar ba daɗi fa minhum zalimun li nafsihi Allah ya ce daga cikin wanda muka zaba muka ba qur'ani akwai wanda yake azzalimin kansa matucin kansa Allah ya daukan ma qur'ani kana musulmi baka da abin da kake fada da shi sai qur'ani ka zalunci kanka rayuwarka ta duniya ba ta yi amfani ba ta lahira ba za ta yi maka amfani ba wa minhum sai ce akwai muqtasidu wannan aya da yake qur'ani zai faɗi labari shekara 1000 da wani abu amma yanzu sai ka ga ya tsinci labarin menene mukuta sido a ban wanda ya hada wannan karatun malama ba she ya shiga mukuta sido mukuta sido shine mai tattalin al'umma su san qur'anin ya debi ƴaƴansa ya kai sun sauke qur'anin ranar sauka farin ciki a faɗa abin da qur'ani ya shine mukuta sido yana tattali jama'a mun sha mun sani ko shi da kila a nan gidan abinda zai kira in sabga ta same shi kila makada zai kira ai tabure ai ta shirme aure yau gida ya canza ya zama gidan albarka kuma haka ake so da abinda kai baya
kaman ta baya Allah ya yafe dan wani ya taso da tarihin banza tarihin sa na shirme ne ba zai rubuta laifin ba in ka daina gaba muke so a gyara Allah yana ta mana ta yin mu gyara baya in kai kome kai baya kana da notice din da kana da fashi amma wallahi tallahi in ka mutu notice ya kai wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidu wa minhum sabiqun bil khairati akwai wanda sabiqun bil khairati ne sun leka qur'anin sun karanta kuma suna ganin me Allah ya sa su kuma suna kokarin aikin abinda Allah ya sa su lalle zalika huwa al-fadlu al-kabir wadannan da suke sabiqun sune suka samu kyauta mai girma duk lokacin da aka ce musulmi sun aje qur'ani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma rayuwar mu ba dadi ta ƴaƴan mu ba dadi ta matan mu ba dadi ta shugabannin mu ba dadi yanzu ka ga mun mai jin dadin dan sanda a firgice soja a firgice sarakuna a firgice menene malamai a firgice to ku kuma malamai babban matsalar ku abinda ke damu ku shine guda daya na farko idan muka gano cewa kungiyoyin nan kai ba aya ba ko hadisi ya haramta kungiya qur'ani ya haramta kungiya duk malamin da ke duniya kace ya daga yatsa tsakaninsa da wanda ya halice shi ya karanta maka aya guda daya cikin qur'ani wanda tace ya kungiya bai isa ba zai isa ba kuma tabbas kuma kace ya karanto maka hadisi tabbatacce wanda annabi yace ai kungiya ba zai iya ba bai iya ba da yau ba zai iya ba gobe ba zai iya ba sai dai hadisin da yace kada ai wadannan kan sun fi lissafi ai annabi cewa akai yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace la taqtalifu fa inna man kana qablakum iktalafu wa halaku sai aya ita ma ta zo ta gaskata ko wala takunu kallazina tafarraqu bal fasara yace la taqtalifu kada ku tabani wannan dan kaza wannan dan kaza wannan dan kaza fa inna man kana qablakum iktalafu wadan yahudawa da suka gabace ku munafikai sun yi wannan sabanin sun yi kungiya kungiya wani dan kaza ne wani dan kaza ne fa halaku haka suka lalace suka mutuwar asara to sai mu nemi aya cikin qur'ani akwai ta wala takunu kallazina tafarraqu wa katalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat kaje doka mai karfi sai muka shiga qur'ani sai muka ga a ga kuma wata aya ta gaskata wancan kuma hadisin wala takunu kallazina tafarraqu ma sakaratin allo sun san wannan aya gurin nan da malamai na sun san aya suka ce wala Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu ko da wasa in imanin ku na gaskiya ne in ku musulmin gaskiya ne kar ku zama kallazina tafarraqu kamar wanda suka yi daban-daban wancan yayi wa kansa suna duk kungiyoyin nan fa su suka yi wa kansa suna ba Allah ba ba manzon Allah ba tabbas ba Allah ba ba manzon Allah ba sai ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu har suka dinga sabani sai ce mai gaba min ba'di ma ja'at humul bayyina bayan hujja ta alqur'ani ta zo kungiyar haramin ce shi yasa jama'a masu karatun qur'ani ko masu wa'azi irin na wannan area gaskiyar magana ku yi hakuri ku kara hakuri kamar malam na sare sare malam waike malam hashim ko hashim ko amin malam hashim malam hashim sare sare Allah ya saka maka da alkhairi shi wannan littafin ba ana karanta shi bane dan ai farin jini idan farin jini muke so mu yi wajen jama'a mun san ƙaryar da zamu yi musu ko mu mai da su wawaye kuma su yi mana hidima su bada kuɗi ba ko su bada kuɗi kuma mu kai mai musu ƙaryar su bada kuɗi kuma ba shine kuma manufa mun san cewa mu ma Allah zai tsitse mu ranar kiyama idan muka yi haka din malashin duk inda za ku karanta mutane qur'ani idan kuka kalli zagi za ku lalace da Allah ya zo ya tsine maka gara mutane su zage ka annabi fa duk adalcin annabi duk duniya dan da aka haifa bai isa ya adalcin annabi ba bai isa ya mutuncin annabi ba bai isa ya kawaicin annabi ba bai isa ya nuna ya kamata annabi ba amma makiya qur'ani sai da suka zage annabi bayan zagi kowa anan da kananan yara da matasa suna da tarihin an taba koran annabi ya shiga kogo shin me yasa aka kore shi ba dan ya karanta musu qur'ani bane yau ya koma ila rahmatillahi su kuma raja'u ila azabillahi ya koma cikin rahmar Allah su kuma kamar ba a yi su ba sun koma cikin azabar Allah mu ma ko ta rana babu ko mu tsaya mu gaya mutane gaskiya ko mu ki gaya musu wallahi tallahi sai mu mutu
shesa Allah yake tunatar da mu yawma nad'u kullu unasin yawma nad'u kullu unasin bi imamihim فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا يوم على ملك كلوانا الله يوم ندعو كل أناس بإمامهم أقول أن ذا مكيرا دكا نمتاني تارا للإمام سو ببان أيكي ما لا أبس إن كي لمن الله ذي كيرا كغبانسا idan da liman agwankin ka toje Allah zai kira ka gaban sa agwankin babba inda liman Allah zai kira ka gaban sa agwankin dan kwari inda liman Allah zai kira ka a rigar daba ga liman din nan ma ina kallo mana hada ido da shi na rigar daba kuma Allah zai tambaye ka Allah zai tambaye ka inda matsala take shin wace tambaya Allah zai wa limamai yauma nad'u kullu unasin bi imamihim a matsayinka na limami ka nuna wa mutane su rike alqur'ani shine mafita duniya da lahira ko baka nuna ba ka gane shiriya ba hannunka take ba amma mu mun sani kowa ya sani duk abin da muka karanta bayan rayuwar mu bayan mun ban nan garin mun tsotsane shi ne daga nan da ake kira rigar dabo malam malam gambo Allah ya taka masa da alkai Mala Nuhu Allah ya saka musu da alkhairi duk abin da muka zama su ne sila kafin ma mu tafi wani guri din jama'a lokacin da muka taso a wannan lokacin akwai wani mutum da zai daga yatsa a gurin nan ya ce a gwanki muna da dan izala muna da dan shi'a muna da dan tijaniya muna da dan tsini muna da dan kalakata dan Allah akwai a abokaina nake magana ba hamsu na kai hamsu sai kaje aljani ha kawai akwai lokacin da abokaina wani zai daga yatsa ya ce a wannan zamanin akwai wannan shedanin kungiyoyi in muka tashi musulmi musulmi ne gidan malamai ne duk abin da ake magana musulmi kawai ake magana yau fitina in gida ɗaya ne sai ka samu a cikin gidan a ce babban wansu dan shi'a ne amma shi kana dan izala ne in kai wasa ya karanta musulmi a gidan a ce amma babansu shi dan tijaniya ne ba ruwansa to ina musulmi saboda shi dai dan izala cewa yake da babansa mushriki mushriki ko kafiri ne to waye musulmin a gida wannan wani irin bala'i ne wannan babu annabi guda daya da ya zo da wannan tsarin dan haka malamai ku tsaya ku gaya wa mutane kar ku biye jahilai kamar shugabanci ne idan Allah ya baka wani wallahi in zaka zo kana kuka gaban sa ka samu abinci a baki kace me kake so wata rana sai ya ce azalimi ne kai haka qur'ani yake saboda haka duk wanda bai san jama'a ba bai iya shugabanci in so kake kowa ya ce kai na kirki ne to ka wahala ba za ku tsaya ku gaya mutane gaskiya kawai ko za su zage ku ko za su yi muku komai akwai ranar da Bahaushe yake cewa ranar kindillanci kashi wannan akwai ranar da Bahaushe yake cewa ranar kindillanci idan da aka tsaya gaban Allah Allah ya kira ku kai ba za ka shiryar bane ma amma ka tashi kai sallah ka gaya mutane gaskiyar magana mu hada kanmu kan mu raba kanmu ga Qur'ani kowa ya kokarin karantawa akalla jama'a in mun lalace duk sa TV mutun yazo ya dauki fassara aya guda daya Allah cike wata rana in ka tashi kana wa'azi ka zama malami wannan wa'azin da muke duk karambani ne amma lokacin da ba muka ce ba za mu fara ba karambanin ma ba za mu fara ba shi yasa ashe idan da kafin Allah yayi wannan kira ga malamai ya kamata lallai wata aya na gaskata wannan ce wata ra kullu ummatin jasiya ko wata ra kullu ummatin جاسية كل أمة تدعي إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون وكاد القرآن يتي وترى كل أمة أقيلن ذاك قوة الأمة جاسية تادل قصاقة بان الله كاد أنت يوم ندعو كل بإمامهم لإمامي تي تي قاكا بان الله amanar da muka baka ta littafin Allah ka gaya wa waɗanda kake jagoranta ko kai ne jagoran faɗa da Qur'ani domin ka biye jahilai ka yi musu abin da ransu yake so
dan kar a ce ka goya qur'ani baya su canza maka kallo yi kokari ko zaka rabu da wannan matsayin ka ga musu gaskiya kawai to nan gurin sai ya ce wa tara kullu ummatin jasiya zaka ga kowace al'umma jasiya durkushe gaban Allah kullu ummatin tud'a ila kitabiha kowace al'umma za a kira ta wajen littafinta nan shine babban magana yau duniya ka shiga internet ko ka shiga duk abin da zaka shiga duniya an ce musulmi suna da littafi miliyan 4 da 500,000 ga dai mai girma mai unguwa guda nawa ne a gidanka za a samu kila 10,000 miliyan 4 da 500,000 ya za a yi musulmi ba za su hauka ce ba su shiga rigima ga guda ɗayan da ya isa ya samu zauna lafiya to ga aya tana cewa kullu ummatin tud'a ila kitabiha kowace al'umma kwaya daya shekara 100 da akai ala sabilil misal kai tun daga zamanin annabi har duniya ta kare shine annabin karshe kan littafi dai Allah zai kira mu ranar kiyama tud'a ila kitabiha to yau muna da miliyan 4,500 kan wanne Allah zai kira mu yau ko cewa akai za a kwace mai girma dan madamin Kano hakimin Bagwai zai sauka daga kujerarsa Abbas wanda ya hada karatun nan ya lissafa sunan littafi 80 kawai sunan kawai kuje da can za ta zauna to jama'a idan ka ce sai mun zama kafirai in ba mu yarda da su ba sai kudin sayan ma ya zama bala'i a gare ni balle lokacin karantawa hankali zai yarda da wannan annabi haka ya zo da addini ga qur'ani kwaya daya simply you can read it simply without difficult cikin sauki ba wahala zaka iya karanta alqur'ani cikin sauki dan girman Allah wani malami zai ansa tambaya Allah ya ce tud'a ila kitabiha ko ila kutubiha ayi ta ce kan littafi daya to muna da miliyan 4 kan wanne tunda qur'ani jahilai suna cewa in annabi ne wanne ne mun aje littafin makiya annabi kan wanne aya ke magana wannan kada bai san mutun ya sandar da qur'ani ba idan da Allah ya durkusar da mu wanne ne littafin ku sai wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza ba mun ce littafin da kariya bane ba a tafiya wani guri neman addini sai an gama da qur'ani tabbas sai an gama da qur'ani yanzu dan Allah ga mai girma malam na baba shine liman anan gurin sai aka ce za a sa liman to amma wanda za a sa din bai taba karatu qur'ani ba sai dai in an sa shi ya rika yi zai yadda ashe asali ne sai ka san qur'ani sannan ka tafi wani guri ko abinda ake magana kenan ai idan ka san qur'ani idan ka tafi wani guri yahudawa za su yi rubuce rubuce su zo su mai da kai mara adalci ka kama dan uwanka ka kashe saboda kana da wayewarka kana intelligent you are not a fool ba wawa bane kai amma idan baka san qur'ani ba yanzu zaka zama wawa inda ya kamata kai kisa ba inda bai kamata kai kisa ba ka je kai kisa jama'a kashe rai daya ba zai bar duniya ta zauna lafiya ba ba wai jihar Kano ba ba karamar hukumar Bagwai ba ba wai masarautar Gogori ba ba wai Gwanki ba duk duniya rai kashe rai daya ba zai bar Allah ya ce ba zai bari a zauna lafiya ba amma yanzu za a wayi gari baka ji an kashe bane da zumuna kurkuku ya yake kurmawa muna shiga abin da ya zo min a rai na ce yau ga mu a kurkukun duniya abin mamaki ga wasu a ciki mu da muka shiga ba su isa su biyo mu su zo su ce za su fito ba ina da cecen lahira ba kai qur'ani ba karfe ɗaya ko zuwa ɗaya da wani abu muna ciki lokacin abin da nake tunani a raina mutane sun ce mutane su yi malamai waɗanda ba Allah tare da su ba su tausaya al'umma su yi abin da suka ga dama wutar ce ko an shiga za a fita sai na ga ga wasu yau suna da dangi suna da ƴan uwa sun rasa yadda za su yi mun je suna kallo mun fito mun baro su kuma duk bala'i su ba za su biyo mu ba a duniya kenan wannan bai zama wa'azi ba sai an je lahira ka ce rahama ta Allah ce shi qur'ani kuma ba azaba ne da mai ake shiga aljanna cewa fa ya ba ashar aljinni wal insi ko
alam yatikum ya ma'shara al-jinni wal-insi alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين وكاجا من ده الله يتي ويوم ناشرهم نقول على الأرض إذا متتلو دكا نغلتا قبعد ما لم يد سراقنا جاهلي ده ما سكوت إيد ما تلوتا كوازي تتلو قبعد الله يا معشر الجن والإنس الله يتي يقول تارن الجنود متاني ده ما سوني أرنا سوني فتنة الدنيا babu wata aya ɗaya da ta taba kiran wani malaika kafiri idan ka ji kira kafiri daga bangaren aljanu sai mutane sai ce alam yatikum rusulun minkum daga cikin ku masu isar da sakon Allah na alqur'ani ba su zo bane wayin zurunakum liqa'a yawmikum hadha suna gargadin ku da haduwar ku da wannan rana ko kun ji ne kun ki shahidina ala anfusina za su ce mun yi sheda a karan kanmu Allah mun ji qur'ani amma matsala akwai da muke nema Allah wa garatul hayatid dunya rayuwar duniya ta rude su jama'a matasa kun fi kowa matsala abinda kuke kallon wayewa da isa wallahi tallahi idan ba ku san wannan littafin da Allah ya hore mana ba duk inda zaka shiga a bagidaje dole kake watakila wasu ku yawon su baya wuce Kaduna Abuja shi yasa idan da kuna da wayewar Qur'ani shi yasa kullum muka yi nasiha dan boko idan ya san Qur'ani ya zo karshen wayewa kuma idan baka yi boko ba ka san Qur'ani ka kai karshen wayewa watakila wasu ku a kullu suke abinda yasa nace a kullu suke yawancin su wasu sun yi karatun boko sun yi wa iyayensu biyayya da za su karanta Qur'anin da su waye ba dan su waye abinda kake ganin wayewa kawai ka ciji ganye ka sha hayaki ka zagi kanan babanka ko wan babanka ka gama wayewa kau ka kai abinda kake yayi ke kuma wannan ƴaƴan namu zamu alfahari da su ne abinda zamu alfahari da su duniya da lahira duk wanda ya taba sa addinin su aje yaro yana jan ayace haka Allah ya ce da manzon Allah wannan asara ce wallahi tallahi kun yi kwanjam din rayuwar ku ba za ta yi muku amfani ba rayuwar duniya da lahira din na farko kun ki tsayawa ku yi biyayya ga iyayen ku ku samu albarkar duniya kun dauki wani wato duk abin da kaji Allah ya ce kar kai yanzu da hankalinka ka sha abin da zaka zama haukaci shine wayewa da wani annabin kake koyi mun ji kai musulmi ne dan musulmi dan musulma da wani annabin kake koyi a sheren da Allah ya tattara mu zai tambaye mu wannan littafin me zaka ce da Allah kuma rannan lalle kai ya kamata ka tambayi kanka me zaka ce da Allah kafin nadama wa yawma yu'adhdhu zalimu kai ta kanka wa yawma ya'rudhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila na'am ya waylati laitani lam attakhidh fulanan kalila kaji abinda Allah ya ce akwai ranar da ya abdu zalimu ala yadi azalimi zai ci jiya ka tashi musulmi babanka musulmi babanka musulma amma baka san littafin musuluncin ba daga shekara 20 30 40 kai baka san aya 40 cikin littafin ba ka gyara yanzu idan ka dora ka fara da aya daya idan gobe ka mutu kai kuri saboda shi qur'ani gabai ke so ka gyara baya kowanne irin laifi kai in ka tuba dan Allah Allah ya yabe mutane ne kuma za su yabe ba sai dai kai hakuri da ka bata wani rai sai ya ce to me ba mu san yayi ba kun san nayi amma ai na ce Allah ya yabe mu ko Allah ma bai yabe ba dai ka zai Allah ma ya wannan tare muke kaza mun yi kaza tare amma na tuba sai me sai yake ne wannan jahiliya ce kawai tarihin ma Allah ya haramta maka tayari in dai an daina kuma shi da ma Qur'ani abinda yasa ake wa'azi dan abinda aka yi jiya daga ban jiya a ce daga gobe an daina Allah ba zai taba maka gori ba ko ta da labarin ranar kiyama Allah ba zai ba yawma laiku lillahi nabiyya wal ladina amanu idan nan Allah ba zai ta da labarin ba ma balle kunyata ka jama'a mutuna da wata aya aka ramakallahu
to Allah ya amsa Allah ya saka da alkai wannan abokan mahaifinmu ne Allah ya amsa Allah ya amsa Allah ya amsa Allah ya saka da alkai wannan babban addu'a ce malam wannan babban addu'a ce Allah ya amsa wannan babban addu'a ce yanzu dan girman Allah irin waɗannan iyaye namu idan ƴaƴa ba su yi musu biyayya ba ai sun zama azalumai mutumin da zai farin ciki da Qur'ani haka kafin mu fara karatun nan ga wakilin hukuma nan ko ya sarauta take shi yanzu mai unguwa idan ya ɗauki labarin nan ya tafi bagwai ya ce za a zuwa tare da fitina duk lungun nan sai mu zo mu samu ƴan sanda nan saboda me idan shi kadai ya je kai labari a gwanki hukuma shi take kallo kamar mu bala karatun nan wannan dattijo wanda shekaru suka yi albarka wannan bayani shi ya fara murna ya kira ni gefe jama'a ba mu tausaya wa bayanmu ba sai me dan haka matasa ku gane wallahi tallahi ba burgewa bane ku tsaya ina ganin yawon ku kadan ne ni ma da na tsallake na bannan kuma na dan shiga inda na shiga shi yasa nake gano abinda ni nake so kuma ku tara hankalinku wannan littafin duk wata baiwa da kuke nema da wayewa tana cikin wannan littafin inda zamu je a ce mu fada ni da mafarki ban taba tunanin zamu je gurin mu ce mu fada ba sai naga cewa yau gashi ta taso an ce mahaifanmu ake so a fada zan ji kunyar nan mahaifata ce ne ai abun kunya kawai a ce ni din nan nazo na bar garin nan ta dalilin wani abun kunya kawai to da haka matasa gaskiyar magana ku dawo wannan littafin da zaman ku lafiya kafin wannan ranar ku sani ba akwai wata aya da Allah yake magana ya hado masu kudi da sarakuna walaqad jitumuna furada ko walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwal marra wa taraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون doku kallon wannan aya kuma Allah yana tunatar da musulmi ne ba kirista ba yace walaqad jitumuna furada za a wayi gari mun je lahira dukkan mu nan shekara 100 mai zuwa nan gaba inda sauran duniyar bata tashi ba ba ko ɗaya yanzu a duk duniyar nan kowa ya tafi watakila ko yanzu aka haife shi kuwa sai dai sabon zibi kuma ba lalle bane ta kai hakan dan abinda Qur'ani ke gaya mana komai zai iya faruwa la tatikum illa baktata za ta iya zuwa muku kwatsa akwai abin ta kai ci matasa na bayan mu wanda suke kanana ba ina magana wanda suke kusa da mu ba wanda suke kanana akwai abin ta kai ci idan ka je wurin da za a canza yaran da aka yadda yare ne shine wayewa ina magana turanci ba za ka iya ba sai ai cima mutunci ko a halaka ka ka da wajen qur'anin ka kuma baka iya ba wannan wata irin asara ce asara 10-20 sai dai kai bushe bushe ka zo ka zagi ƴan uwan menene babanka shine karshen wayewar ka to wallahi ku gyara walaqad jitumuna furada za ku zo mana tsirara duk wanda ya jefa ka cikin wata hanya ko kungiya ya saka wallahi ranar kiyama shi ta kansa yake kai ta kanka kake kama khalaqnakum awwal marra Allah ya ce kamar yadda muka halice ku da farko ba za a tashi kiyama ba a ce kana neman uwarka ko ubanka kana neman ina ma za ka yi ka shiga aljanna ne tukunna kullum na kan yi wani misali a wajen karatuttuka mutane a misalce
aka ce ga mota da jama'a ta cika sai wuta ta kama kila da babanka da sarkinka kai sai ka gyara zama a kujera kace to baba ku maza ku fita mu sai dai mun ga fita ku tukunna da kansa zai ha babanka fa da sarki bala'in duniya kenan har ka yadda a ce maka in an je lahira malaman nan da suka zo jama'a sun bar mutane kan musulunci jahilai da yahudawa sun samu koba su zo su yi taushewu tijjani ƙarya shehu tijjani malami ne wanda ya san addini a yanzu a duniya aka ce ka kawo littafinsa ɗaya babu kan ƙur'ani ya tafi aka samu jahilai su yi wa Allah waƙa su zage shi su yi wa annabi waƙa su zage shi a ce an ga shehu tijjani a wata wannan duk jahiliya ne ƙarya ne shehu tijjani ya gina mutane kan ƙur'ani kuma in ka isa a matsayinka na masanin ilimin tijjaniya kawo mana littafin da shehu tijjani ya rubuta jawahir ma'ani ba shi ya rubuta shi ba sun bar duniya kan haɗin kai musulmi musulmi ne tun daga lokacin da izala ta tsoro munafuka ƙungiya suka dinga kafirta mutane duniya ta ƙi zama lafiya har yau kuma muna so kafin mu tashi daga nan matasan da suka yi karatun addini kowace irin ƙungiya kake ka zo ka gaya mana ayar da ka dogara da ita a nan in dai dan Allah kake aya guda ɗaya kawai in ka ba mu mun yarda in dai za ka ba mu ita ashe ku tuna walaƙad jitumuna furada kama kalaqnakum awwal marra shugaban ƙasa zai koma wajen Allah ba sojoji malamin da ya ɗora mutane kan ƙungiya zai koma wajen Allah ba tare da mabiya ba ɗalibai wa taraktum ma kawwalnakum ko wara'a zuhurikum za ku bar abin da muka danka muku mulkin zaka bar shi a duniya kudin zaka bar su a duniya mabiyan zaka bar su a duniya duk abin da zaka yi kai ka taba ja ce shugaban kasa ya rasu amma cikin iko Allah bataliyar soja uku aka hada aka rufe ni a aidan su tsaro a can shugaba kai ka san mutuwa ta ishe ka wa'azi inda kana da hankali Allah in ya mutu kuka tusa shi a kasar nan kun babban za shi kenan kuma zai da wani amfani in ka ji ana mai martaba yana numfashi ne da kun sa shi a ƙasa ya zama mara martaba wannan bai saka gane ba duk abin da za ka in kai ne wani kai ne wani kana numfashi ne in rai ya yi halinsa labarin kuma ya sha bamban shi yasa Allah ya ce yau mai jama'u Allahun rusula ko yawma ya jama'u Allahun rusula ba ya kulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub to ga babbar rana yawma ya jama'u Allahun rusula ranar da Allah zai tattara annabawa jama'a wannan shine tashin hankali ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ga Adam na farko da na tsakiyar gaba ɗaya ga taron annabawa bai kulu zai ce ma za ku jiftu da na tura ku da littafi wata irin amsa aka ba ku qalu la ilma lana za su ce Allah ba mu da ilimi mu dai mun kai littafin da kace idan al'umma sun lalata littafin bayan mu sun yarda da shi Allah innaka anta allamul ghuyub Allah kai ka sani mu ba mu san baya ba jama'a yanzu muke kokarin kwata kanmu annabawa sun yi aikin su sun tafi yanzu abin da ya rage mumi namu jama'a mutuna ranar da Allah ya ce da annabawa haka an gama kuma ɗazumin dawo zai tambayi limamai masu shugabancin limanci su ma za a tambaye su haka mai wa'azi ka buɗe baki ka yi wa'azi idan ka sa son zuciyarka kai ma Allah zai tambaye ka haka duk dan ƙungiyar da ya tashi yana kira kan ƙungiya abin da ya sa muke takaici matasa masu wankakken ƙwaƙwalwa masu tunani mai kyau an sa su tafiya zari a harbe su yanzu ba a harbe su kan sallah ba dan kan azumi ba dan kan wani aiki ba tafiya zariya ba aya ba hadisi kun je an kashe ku kun fa annabi imani ne lokacin da makiya qur'ani suka taso annabi za a kashe guduwaye bagarin to kai kuma za a kashe kake ce bari ka je wajen kisan da wani annabi kake koyi dan Allah da wani annabi kake koyi annabi Musa duk duniya ba ai kafiri irin fir'auna ba lokacin da fir'auna ya ce sojoji su je su hallaka su Musa Allah ne ya ce fasir bi ibadi laylan innakum muttaba'un Allah ya ce da annabi Musa kwashe jama'a ta da suka imani ku bi dare ku fita wajen kisan suka bi koko wajen da ba a kisan to kai ka bi wajen kisan da wani annabi kake koyi
ta ki tsayawa ka karanta alqur'ani jahilai sun ɗebe ka akan kungiyar da Allah ba zai tambaye ka a matsayin kai masa aiki da kiyama ba annabin zari yake koyi wai kuma ta qulul qadir mai Allah ya ce ne karkashin wata aya qul huwa alqadir ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق نعم. قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون توكادي ابن دي تارا من قرآن يتي قل هو القادر ألا ميتكك كي يكوني على أن يبعث عليكم عذابا game da ya turo muku wata azaba min fawqikum ta sama da ko aw min tahti arjulukum yanzu wanda ake harbi ta ina Allah ya turo azabar ba ta saman ba ba masu mulkin ne suke kashe su ba ala ayyi shay'in yuhaddisu zalika saboda me hakan yake faruwa akan sallah ake kashe su akan azumi ake kashe su akan za su tafi zaria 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 kaje a kashe ka ka manta cewa qur'anin nan kenan hoto ne a gurin ka baka karanta shi ba ba Allah ne ce wala taqatulu anfusakum ba innahu kana innallaha kana bikum rahima ba Allah ya ce kar ku kashe kawunan ku ba wala tulqu bi aidikum ila tahaluka kar ku jefa rayuwar ku bangaren da za ku halaka ba Allah ne ya ga muku wannan ba shin karanta wannan shine shahada ka dawo ka karanta alqur'ani ka taimaki ƴaƴanka ka taimaki kannanka ka taimaki iyayenka ka san yadda ake biyayya ga manzon Allah yace qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd ko ya gauraya ku tunda Allah ya haramta kungiya kun ce sai kun yi sai ya gauraya ku a kungiyar ku dinga cin wato mutuncin dunan ku kuna kashe dunan ku yanzu ba haka bane tsakanin yahudawan amerika da na ingila da kristocin najeriya suna kashe junan su to tunda mu mun zo kana sallah ina sallah wani shedan ya zo ya shirya kungiya da an canza mu yanzu sharrin kungiyo ya fi sharrin jam'iyyun siyasa wallahi ya fi sharrin jam'iyyun siyasa to tunda sun hada mu fitina wancan shi'a wancan izala wancan tatsine wannan kalakato sai mu zo da an yi maka wannan sunan na kalle ka in ka fadi ka mutu murna zan yi yanzu waɗannan da ake kashewa wani murna yake yi baka da hankali idan aka kashe musulmi uku yau to ƙarshenta sai ka shekara uku ba a kashe ba yahudi ɗaya ba kuma idan aka kashe musu ɗaya sai sun cika duniya da bala'i amma yanzu da mai sallah ya ɗau makami mai sallah zai tafi zari a hana sai a zubar da gawar mai sallah wanda ya harbi mai sallah wanda aka harbe mai sallah dukkan su ba yahudu yahudawa sun gama aiki tunda suka nuna muku in qur'ani kai baka ba karanta qur'anin baka zama jaki baka san shi ba ka je kuma a kashe ka ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd unzir kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun Allah ce ka duba ka gani yadda muke ta maimaita musu wannan bayanai ko za su fahimta wani annabi ne dan izala wani annabi ne dan shi'a wani annabi ne dan tatsine wani annabi ne dan tijaniya wani annabi ne dan qadiriyya wani annabi ne dan qalaqato duk musulmi ne wa kazzaba bihi qaumuka al'ummaka sun qaryata alqur'ani annabi wa huwa alhaq kuma shine gaskiyar ba su sani ba bari mu jero annabawa idan da dan kungiya cikin annabawa yanzu qur'ani ya bamu labari ba kai zaka ban ba ni zan baka ba watilka ko watilka hujjatuna atainaha ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa ya'qub kullan hadaina ونوحًا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون
نعم. وكذلك نجد المحسنين وذكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلهم فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإكوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكبر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهديهم وقتديه قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين معلمة سوانا عاية ba shiryo ta muka muka zo da ita cewa babu cikin Qur'ani ba tana nan cikin Qur'ani ta waye muka wa Allah da manzon Allah muka kida da wannan ayar wannan shine tambaya bari mu bi ayar mu ga mai take ce da musulmi yace wa tilka hujjatuna ataina ha ibrahima ala qaumi yace waccan hujja mun ba ibrahim saboda mutanansa narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim muna daga darajar wanda muka ga dama Allah shine mai hikima masanin me yasa ya daga daraja kaza zaga mutane suna ta hauka wanda Allah ya ba mulki kace ba shi kake so ba to shi Allah ya dora abinda ake so kai ka gyara halinka in ya zama na banza shi sai cewa wa habna lahu ishaqa mun baiwa annabi ibrahim da annabi ishaqa da yaquba sai ce me dukkan su mun shirye da su mutanen kirki ne wanuhan hadaina min wanuhan akwai annabi nuhu hadaina min qabl mun shirye da shi tun kafin ma wadancan annabawa wannan zuriyati dauda daga cikin zuriyarsa akwai annabi dauda akwai annabi suleiman wa ayyuba da annabi ayyuba wa yusufa wa isa wa yusufa wa musa wa isa wa haruna akwai yusuf da haruna sai ce me وَكَذَلِكَ نَجَزِ الْمُحْسِنِينَ haka muke saka wa mutanen kirki in sun tsaya daidai duniyar ma za ta yi musu daidai sai ce me akwai annabi zakariya annabi yahaya wa isa wa iliyasa dukkan su mina salihin annabawan Allah ne wa zakariya ko wa isma'ila wa yasa da annabi isma'il da aliyasa wa yunusa da annabi yunusa wa ludan da annabi lut wa kullum fabbanna alal alamin yace dukkan su duk wani da mun bibita su akan duniya ba dan da zai darajar waɗannan mutanen sai ce me wa minabaihim haka daga iyayensu wa zuriyatihim da iyayensu annabawa wa ikwanu da ƴan uwansu annabawa isu isu wajita bainahum mun zabe su ƴan aljanna ne ba annabi dan wuta wa hadainahum ila siratin mustaqim mun shiryar da su kan hanyar qur'ani sai ce mai gaba zalika hudallahi sai ce zalika wannan qur'anin hudallahi shine shiriyar Allah ya hadibihi da shi kadai Allah ke shiriyar da bayin sa manya sha wanda ke san gamawa lafiya sai Allah ya ce kun ga tarin annaba wannan walau ashraku da muka aiko su da qur'ani wani yayi wa qur'anin tawaye lahabida anhum ma kanu ya'maluna da aikin da suka yi wa Allah baya so sai sun shiga wuta jama'a annabawa akai wannan kashe balle dan wanki annabawa fa akai wannan kashe din balle muda dan wanki abi mala Allah wasa yake mana mutane su zo su ta waka su ta rawa su ta shaye shaye su koma su mutu suna tunanin shiga aljanna a haka wallahi mu barka duniya ta canza gaskiya gaskiya me yace karshen ayar ma ulaika allazina atainahumul kitaba yace wadancan su muka baiwa littafi dan Allah qur'ani wa aka bashi annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam kai gaba da alqur'ani ka zama makiyin annabi jahili ulaika allazina atainahumul kitaba wadannan mun ba su littafi ne wal hukuma da annabci wan nubuwa kuma dukkan su annabawa ne kaji ai sai ce me fa in yakfur kulura da labarin yace fa in yakfur biha haula'i da za a samu adalt
waɗannan su kafirce Qur'ani. Allah ne fa ya littafo annaba yace inda za a samu matsala su kafirce Qur'ani. Me yace wagadu wa kalna biha qauman laysu, sai mu watsar da su mu wakilta wasu mutanen laysu biha bi kafirin, wanda ba za su zama kafiran ba, su sun shiga wuta. Jama'a ina ni da kai. Sai ce fa ulaika allazina hadallahu, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar saboda sun tsaya kan shiryar Allah. Fabi hudahum, da irin shiryar su zamu koyi. Alama tambaya ana. We cannot pass this bus. We must ask you if you are true believer. Ba za mu wuce wannan aya ba, za mu yi maka tambaya if you are true believer. In dai kai musulmin gaskiya ne, ba munafikin musulmi ba. Allah ya ce fabi hudahum, da shiryar su zamu koyi. Haka yake cikin wannan annaba da muka lissafo, muna so a fitar mana da dan izala da dan shi'a da dan tatsine da dan kalakatu. A'a, ilimi ba da yawa. Ilimi ba da yawa. Malam da mati? Dan girman Allah, ku fitar mana cikin annaba wannan, ku fitar mana da ɗaya daga cikin waye dan izala, waye dan shi'a, waye dan tatsine, waye dan kalakatu. To waɗannan kuma da suka kira kansu da wannan sunan, bayan wani annabin suke? Bayan shi. Ƙungiya haramun ce ba za ta taɓa zama barin musulmi su zauna lafiya ba. Kaji fa abin da Allah ya ce wata aya ko? Lasta minhum fi shay'in. Innal ladina farraqu jama'a ayatin nan ma da. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah. Kaji Qur'ani. Yanzu da yake Qur'ani muke ciki, kaji abin da Allah rahmahu ya tuna mana wata aya. Innal ladina menene? Farraqu dinahum. Lalle waɗanda farraqu dinahum suka rarraba addininsa dan kaza da dan kaza da dan kaza. Wa kanu shi'an, suka zama kungiya, kowa ya ja kashin sa. Lasta minhum fi shay'in. Ku lura da ayar. Sai Allah ya ce lasta minhum fi shay'in. Kai lasta, kai annabi baka zamanto bakin komai a wajen su ba. Annabi bai da mutunci a idan dan kungiya. Rashin mutuncin sa ne ma yake sa yake fara da Alkur'ani. Lasta minhum, lasta, kai baka zamo fi shay'in bakin komai a wajen su ba. Sai Allah ya ce ka yi haƙuri, innama amruhum ila Allah. Al'amarin su na hannun Allah, za su gane ba su da hankali. Suma ina biyu hun bi makanu? Ya faluna. Allah zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Wa ya sa ku aikin, kuma da umarnin wa kuke aikin, da a bayan wani annabi kuma kuke. Yaza ce falanas'alanna allazina ursila ilayhim wa lanas'alannal mursalin. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم نعم. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. دعوة العبارة. قل يا أهل الكتاب يا كو قرآني نسوائي نمسلميني كم أكبرني تويو سيكذو كنا فتا دكاراتو قرآني سونا كينا كي يا دي سندر كوبكو كأمسا نمسلميني شو قرآني أي بانا كافر أي باني كوا يا شهد نمسلميني يا سونا كتا كي فتا لقرآني ميتبت كي يا سونا كا ba jahilci ya kawo haka ba. Sai ce to ku masu wannan littafin ta'alau ku matso ila kalimatin, wajen wata magana. Sawa'in bainana wa bainakum, ita kadai ce za ta daidaita tsakaninmu da ku a duniya. Wannan ayar kadai, ita kadai, in musulmi suna ganin mutuncin Qur'ani ta isa ta shirya musulmi a duniya. Kuma ku biyo ayar sharadin kawai, Allah na'budu illa Allah, kar mu bauta kowa sai Allah. Allah ya ce mu yi, Allah ya ce mu bari. Shin Allah ya ce mu yi kungiya? Babu aya. Nobody can recite one verse in the Holy Quran forever. Duk faɗin duniya, nobody can recite one verse in the Holy Quran. Duk duniyan nan a samu mutum ɗaya karanta aya ɗaya
cikin Qur'ani duk malintar sa ƙarya yake ce Allah ya ce musulmi ce kungiya babu shi ba za ta karantu ba bai yi karatun ba ko ba za ta karantu ba domin ta yi ta'alau ila kalimatin ku zo wajen zance daya zance daya ko zantukan wasu wakila an ce wakila ta ce wakila kaza wakila kaza duk magana annabi ce wannan ba garanti ba Allah na abuda kai mu bauta kuwa sai Allah kuma matsala wala na shirka bi shay'a kan mi hadin guwa da komai sai ce mai gaba wala takiza ba'aluna mai matsala ba'aluna ba'aban arbaban min dunillah kada wani ya dai dauki wani Allah a junanmu jama'a yau a cikin birnin Kano ba cewa ake wani Allah ne ba malaman da zai magana sun mutu kan musulunci su shehu Tijani jahilai sun biyo baya ba su san Qur'ani ba su rika kiran shehu Allah ka san matsayin wanda ya ce da shehu Allah shehun nan baya tare da kai kuma shi ba Allah bane kuma kai jahili ne baka san shehun ba shehun ma bai san shehu bai taba cewa shi Allah bane sai dai jahilan da suka biyo bayan sa ba Allah ne ce wa manya kullun ba barin gama ayar ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana Allah na bude illa la wala nushirka bi shay'in wala takiza ba'dhana ba'ran arbaba min dunillah fa in tawallaw qulu shahadu bi anna muslimun idan mutane sun yi tawaye sun kiyarda fa qulu shahadu bi anna muslimun ku dura fa ku ku ce kun shaida ku musulmi ne daga yau ba ku da wani suna sai musulmi jama'a duk ayar da muka kawo nan gaba ɗaya duk qur'ani ne to yaya kuma malamai za su zo su yi wa musulunci aiki su tafi jahilai su rika ce musu Allah wa man yaqul minhum ko wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin to shauti jaliba jahili bane ya san wannan ayar domin shi ya karantar da duniya ayar yace wa man yaqul minhum inni ilahun duk wanda ya bude baki cikin mutane yace ni ma Allah ne me yasa Fir'auna ya zama kafiri saboda yace shi Allah saboda yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi saboda yace shi ma Allah ne yace duk wanda ya bude baki yace shi Allah ne kazalika najzihi jahannam wannan ya zama dan wutar jahannama kazalika najzi zalimin duk wani azalimi da zai ce shi Allah ne haka za mu saka masa wannan matasa masu kiran shehu Allah banda jahilcin Qur'ani me yasa suke haka ne ba su san Qur'anin ba ne da sun sani shi yasa Allah ce qul ya ahlal kitabi la taghalu fi dinikum ko ya ahlal kitabi la taghalu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa la haq innamal masihu isa ibn maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhum minhu fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu salasa intahu khayran lakum innama allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila to jama'a wai wani abu bai isa aya ba in banda kudurar qur'ani tunda muka fara karatun Allah rama ba buɗa mai qur'ani ma a gaban sa ba mu ba jeri ake biwa ba to karanto bulugul marama hadisi uku ga gidana na ban maka wallahi Allah ka ja shedu ma sun yawa sun wuce huda nan ara maka dan dage yanzu banda qur'ani akwai mai wannan daraja a duniya musulmi mun lalace walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir yanzu wannan yaran da suka sauka gaban ba ka yabe su kila ma kila kama aure iyayen su ma kila mu mun yi auren amma yanzu sun sauka qur'ani kai kuma sai sauka ashar kuma an magana ga ce yaran nan duk gaban ma ka yabe su da aka yabe ka shekarun ka aya ka nawa aya ka nawa saboda haka ku dage matasa ba muna idan mu wulakanta ku bane muna tausayin ku duniya ta canza wannan littafin duk wani masanin technology ko kimiyya da qur'ani yake takama yahudawa wayo suka yi mana wallahi tallahi wayo suka yi mana yanzu littafin nan ya gaya mana yadda hanyar jirgin sama take faruwa a sama qur'ani ya gaya mana ko technology waya wannan waya da ake ganin sabon yayi ne qur'ani ya gaya mana akwai annabin da yake jin labari daga nesa
kai sai ka rike na'ura shi ci gaban sa ba na'ura walda da ake yi ayi walda ta marfin kofa qur'ani ya ga mana shi ya koya ta a shanar da nake kyastawa a cikin suratul waqi'a rahman ce ko waqi'a waqi'a ce a shanar da sai qur'ani ya tsaya mana magana akan amma saboda mun lalace wani in zaka bashi dukkiyar da ke karamar hukuma bagwai ya kawo aya da tace akwai a shanar qur'ani sai dai a wuce shi a ba wani ga lele tsakan daki qur'ani ya ga mana tun ba amma yanzu ba gani muke tura suka yi ba aya qur'ani ta ga mana a cikin ta shi yasa ce ya ahlul kitab la tagalu fi dinikum kada ku rika yin azarbabi malamai sun ba qur'ani sun dora mutane kan musulmi ku zo ku rika kiran su alloli ku ce an gansu a wata ku ce ma shehu yafi Allah kai wallahi shehu Allah ne wallahi tallahi waɗannan masu waƙan nan ba musulmi bane ba kuma soyayya shehu bane kafire ne shehu tijani in yana duniya sai ya yaki waɗannan mutanen kamar yadda wanda yace zai nadewa qur'ani tabarma ba zai bari a karanta shi ba da annabi nan shi zai fara yaka ashe la tagalu fi dinikum kuma kun ga an ci mu da yaki ko ba zai dadi ba ayi hakuri zan fada gara an mun tafi gobe kai ta zagin kunne na bai ji ba an ci mu da yaki a cikin wayan matasa jama'a kafin ka samu tafsirin qur'ani dai ka samu waka goma shin wannan shine aikin da Allah ya sa musulmi su yi kuma shine Allah zai tambaye mu ranar kiyama shehu azi ba an zo bane da a yi maka abin da ke maka dadi abin da bai kamar likita ne idan ka kawo mara lafiya rangaranga ce ka a matsayina na likita ina jin tausayin sa gare mutu ba mai allura nan ba wai mara lafiya nan zai gani ina da mutunci to haka za ku ta hakuri ba dadi amma idan kuka kalla abin da muka kalla bisa basira ala basiratin wata rana in yau kun zage mu mai yiwa gobe ku yi mana addu'a kada ku yi azarbabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq kar ku fada wa allah wani abu sai gaskiya allah ya ce ayi eh ya ce a bari ka bari innamal masihu isa ibn maryam rasulullah al masihu isa dan allah ne amma saboda azarbabi in afwan isa annabin allah ne saboda azarbabi kristoci suka kira shi dan allah ne saboda azarbabi musulmi yau suka kira shehu allah waye ko ni lalacewa kai da ka kira shehun Allah ka fi kowa asara da tabewa shi ko wancan ya tsaya dan Allah ne musibar fa ba karama bace da masallata suka samu kansu a ciki shehu ba jahili bane shehu tijani ba jahili bane haka qur'ani duk abin da ya saba qur'ani ba addini bane sai ya zama fitina cikin musulmi to ɗan nasiha da zan kulle da ita jama'a tunda kada ma mai filayen ban san wanda za su ci gaba da tabawa ba a ƙarshe kafin in kulle da waɗannan ayoyi idan abin ya bata maka rai yi hakuri ka yi tunani na hankali kafin tambayar aje mun yi ta tuko ni na fi damuwa da matasa ku dage ku karanta alƙur'ani ba ku makara ba a duk sati idan aya ɗaya za ka karanta insha Allah wani gurin in ka je ka tirje ayan nan sai dai a bakka duk malintan malami wallahi sai dai a bakka kuma ba za a zo a haɗa ku faɗa da iyayenku ba ku zama 'ya'yan kuka ubanka ya san wahalar ka jama'a uwarka ka hana ta bacci kai mata kashi kai mata fitsari ka fara wayo za ta aike ka kai mata daɓuwa duk ta haƙura kuma ka girma ba ka amfana mata komai ba yarintar ba daɗi girmanka na banza ba daɗi ba za ka gama lafiya da Allah ba inda iyaye ne duk wanda ya taba su ba zai gama lafiya da Allah ba kuma Allah bai ce ka azurta su ba har sai in abinda Allah ya hore maka in naira goma ce ka ba su in ita ce Allah ya hore maka ka fita domin kai ma ba kai ke azurta kanka ba abinda dai Allah ya hana kai ya ma Allah ya ce ni a wajen magana game da iyaye wa qarara buka wa qadara buka allah ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al kibara aduma aw kilahuma
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وكبر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا جماعة كوكلوا أن دوكوكي يا wanne kuke aikata daga cikin dokokin nan guda hudu na cikin ayan nan yace wa qabara buka Allah ta'budu illa iya ubangijinka ya zartar da doka a wajen ibada ba za ka yi ubanka sallah ba ba za ka yi masa azumi ba ba za ka yi masa karatun qur'ani ba yanzu misali Allah ya kiyaye mala abad ba abashe ba ta ne ka mutu gobe ba yanzu idan abashe yayi karatu ya mutu gobe za a ce to yanzu yana da karatun izu goma babban mata sai a bata izu biyar ƴaƴan a raba musu izu biyar ya ba zai yi ba ya tafi da kayan zai ya tafi da kayan ya tafi da ashe ba a raban gadon ilimi in kai kai amma ya bar shanu ba umma aka samu ƴaƴan da ba su da tarbiya sai dai ga mai unguwa na baba sai dai ya raba rigima ba za su kalli ubansa ya mutu ba a'a asarar uba ku kai fa kuma haku zo ku shari'a kan ku ya bar gona ko shanu in ban da rashin tarbiyya addini da rashin mutunci ku rasa ubanku ba ku yi rigima ba sai a wajen rabon babba asara fa ku rasa uba jama'a mu duba qur'ani da kyau fa wa qarara buka Allah ta'budu illa iya wa bil walidaini sai ce iyaye akwai kyautatawa kyautatawa farko da yace me yace gaba in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma idan dayan su ya kai girma a tare da kai baba ya tsufa baba ta tsufa to ka san akwai rigima iri iri yace aw kilahuma ko gaba dayan su suka tsufa gaban ka ko kuma daya tsufa a gaban ka fala ta kullahuma uffin kar ka rika yatsuna masa fuska kana ce kana baki lalle to kai baba na gaya maka ba dama tun da na gaya maka abin ba zai yiwu ba kai ka nace zai yiwu kai ba dan arziki bane kai ba dan arziki bane wa kullahuma qawlan karima ku gaya musu magana ta mutunci kai san da kake yaro ta wanke fitsarinka ta wanke kashinka ta kira ka za ta aike ka karuga da gudu da motar kara ka waiwayo kai mata haka me te maka dariya ma za ta wahala ba take yi da kai kuma yau kai kuma wancan zamanin ya zo kuna tare ka wulakanta ta kai ma sai ka wulakanta duniya da lahira wa kullahuma qawlan karima wa kafallahuma janaha dhulli ka sassauta musu dabi'a ta mutunci ta girmamawa minar rahama irin ta tausayin nan da Allah yake magana kamar yadda suka tausaya maka kana yaro duk abinda zai tushe ka rashin lafiyar ka ba sa zama lafiya sai sun nemo magani ka hana su bacci da safe ba sa zama lafiya sai sun ga komai ya maka daidai ka ce yunwa kana da shi ba ka da shi dole sai ka san yadda kai gara kai ka kwana da yunwa yaron ya koshi yau kuma ubanka ya kai wancan matsayin kai kuma ka zama dan haram wa qul rabbihuma kama rabbayani sagira sannan ka rika yi musu addu'a dan Allah da nawa yake ubansa addu'a yanzu illa qalilun ma da yawa wani sai shekara bai yi wa ubansa addu'a ba me yasa haka saboda shedanu da munafukan duniya sun nuna mana qur'ani ba ma littafin da ake sanin addini bane qur'ani ne zai ga maka mutuncin iyayenka da mutuncin sarkinka da matsayin shugabanninka na mulki da matsayin abokananka da matsayin abokanan babanka da matsayin abokanan babarka kana barin qur'ani zaka zama da kai da dabba kuma bambancin bayawa bambanci kana sa riga tinkiya ba ta sa riga zaka iya sa waya a kida tinkiyar gidanka duk koshinta ko ba zaka so mata waya ba ka ce to ga waya nan in kin ga abinci ya kare na tafi dumbulin ki mun waya ko ba zai yi ba to irin wannan ƴaƴan me bambancin su me za ku yi musu iyayen ku idan aka ce ba ku yi musu a duniya ba sai ya mutu a kabari ka bi shi kai masa me kai musu addu'a wa qur rabbir hamuma ka ce Allah ka tausaya wa baba Allah ka tausaya wa babata kamar rabbayani sagira kamar yadda suka yi reno na ina yaro ne musu hauka Allah ka tausaya musu wannan ba ayat qur'ani bace har wani zai zo ya ce bai bukata ayat qur'ani bayan qur'ani ne yake baka mutuncin ka tsakaninka da danka mutuncin ka tsakaninka da matarka mutuncin ka tsakaninka da shugabanninka wa qur rabbir hamma kamar rabbayani sagira sai ce me
rabbukum a'lamu bima fi nufusikum Allah ya Allah shine mafi sanin abin da yake zakatan ku in kun dau shawara Allah ruwan ku in takunu salihina fa innahu kana lil awabin ghafura in kun zama mutanen kirki to Allah kuma me yabe muku ne in kuma kun ga ba za ku dau shawara Allah ba fa ni'ima mu dai mun fita jama'a zan dakata ana wannan gari Allah ya sa an fara kenan kuma ba sai mu ba ku yi training na gurin mu ji wani yayi tsalle shi ma yana kokarin qur'ani a gurin kuma karama kuma babai ya Allah da albarkar da kake ba duniya Allah ka bata musamman albarkar da kake ba wannan masarauta ta gogori mai girma ga ladima Allah ya taya riko Allah ya sa a gama lafiya malam mai unguwa na wannan unguwa na baba kai ma girma ya hauka kuma amana ta hauka kai wa kowa adalci kamar yadda qur'ani ya umarta wanda ka gada Allah ya yafe mana mu da shi gaba daya Allah ya sa gidan ya fida albarka wannan gida malam Ibrahim mahaifin Abbas da namu mahaifan Allah ka yafe musu da ba su nuna mana mutuncin qur'ani ba kila mu ma yanzu da ganga muke kida dole mu raka su da addu'a kuma lokacin da suka nuna mana gani muke sun kimu ma saboda ba mu zauna gindin su mun ji dadin zama da su ba yau ga shida ana tafiya lahira a dawo da su zamu dawo da su dan mu musu duk abin da suke so amma ina ashe wanda bai makara ba iyayensa na da rai wallahi kai kokarin gama lafiya da Allah kai ma ba za ka yi albarka a duniya ba saboda haka jama'a zan dakata ana kuma jami'an tsaro duk inda suke da wakilan su muna so ku tara hankalinku kisa ba zai kawo maslaha ba kisa ba zai kawo maslaha ba matsalar da kuka kasa ganewa wannan littafin da musulmi suka bari shi yasa kawai suka shiga daji yadda ka san mahaukata haka musulmi ke kashe kansu jama'a idan ka ji kisan kai a Siriya da musulmi ne idan ka ji kisan kai a Iraki da musulmi ne idan ka ji kisan kai a Mali da musulmi ne a Najeriya da ake magana kisan kai Boko Haram a Maiduguri da musulmi ne da Allah akwai wanda anan gurin zai daga yatsa ya gaya mana kasan maguzawa yahudawa wanda suke kashe kansu kamar yadda muke yi saboda musulmi sun ba wannan littafin Allah ka tausaya mana wannan yara da suka yi wannan sauka da wannan mahaifi nasu malam Abbas da mu da su Allah ka kara mana albarka kuma ina yi malam Abbas nasiha ka yi hakuri ba a tallar qur'ani a ce kowa na son ka sai ka yi hakuri wannan shine taken qur'ani ba za ka yi adalci irin na annabi ba baka isa ba amma sai da aka yi wa annabi masifa dalilin qur'ani amma wata rana ana maka masifar wata ran su za su zo su rika cewa ina ma ka rana amma na sai an gada da hakuri akwai tambaya ko mai tambaya yace salamu alaikum yana tambaya shin akwai alwala a cikin alqur'ani shine tambayar sa ta farko sai ka ja aya kafi ni sani ai Allah ya tada inda ita kafi ni sani ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn kaji abinda Allah yace wannan aya qur'ani kamar wannan yaron da suka yi sauka kila ka tambayi Idris ko Mustafa ya karanta aya a wajen saukar sa sura ta biyar aya ta shida kuma sai da yace ya ayyuhal ladina amanu ko bai ce ya ayyuhal munafiquna ba ya ayyuhal ladina amanu masu imani wanda kuka yi ta ku musulmi ne idza qumtum ila salati in har za ku tashi wajen sallah faghsilu wujuhakum akwai aikin Allah na wanke fuska wa aydiyakum ila almarafiqi da hannu zuwa gwiwa wamsahu bi ru'usikum da shafar kai sai yasa malamai ma suka yi dabara dan ma kada kai shafar burburi sai suka ce ka je ka dawo a tafiyar dai ko baka taba wani gurin ba a dawowa ka taba dan su tabbatar da aikin Allah ne ko wa arjulakum da kafafuwan ku zuwa idanun sau aikin Allah ya kare wannan shine alwala yace kuma shi yaushe ake daukar azumi zuwa yaushe kuma ake shan ruwa to sai ka karanto ayar ya ayyuhal ladina amanu kutiba wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum lakaytul abyad min lakaytil aswad min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl wai ina mamaki wai duk musulmi da to suke yi Allah da yace azumi kawai ce ai karazi ba sai san da kaga dama ka sha san da kaga dama in sha
me ka wannan matsalai saboda aje qur'anin da muka yi ai ka shekara da shekaru kana yin azumi shin da kake sha kawai kintace kake yi ko ko a'a ka je ce fa kulu washrabu ko kulu washrabu ne kawai babu kawai wa kulu washrabu akwai wawo yace ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakumul qaydul abyad har sai wannan qaydul abyad yace wannan bakin zare yanzu muna cikin bakin zare dare ke shine dare ya bayyana minal qaydul abyad minal qaydul aswad minal qaydul aswad kada wai war gari shine me qaydul abyad dare kuma qaydul aswad lalle daga nan fa in gari ya shasha lalle minal fajr ka je ce na duku duku na safiya daga nan an haramta maka cin abinci shi yasa ma ladane dan kar su bar mutane su lalace su tsallaka iyaka sai su dan ja tun daga can cikin sauran daren sai su ce asalatu kana da sauran lokaci amma kai tunda ba karatu kai ba ladan da ya shake shi kuma ya haramta maka sai ka jira bari in ma zan sha ruwa kafin ya ce asalatu a cikin sakon kuna kana da lokaci shi yasa ake karewa karka tsallaka lokacin Allah sun ma ta musiyama daga nan kuma an kame cin abinci a cika azumi ilal layli sai duhun dare ya sake gama duniya wannan shine lokacin da Allah yake idan wani ya kawo nashi lokacin ba Allah bane ba annabi bane kuma wannan shine lokacin da Allah yake ko annabi da shi yace tambaya ta hudu kenan yace kuma me Allah yake game da mutumin da yazo duniya bai san bakin alqur'ani ba bai san fasar qur'ani wa man araba suratul daha wa man araba am zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nashuruhu yawmal qiyamati a'mi qala rabbi lima ajaratani a'mi wa qad kuntu basira to ga abin da Allah yake wa man araba an zikri wanda ya fatali da alqur'ani tunatarwata ba ruwanka da alqur'ani wataƙila sai Allah ya hana ruwan sama kan lokaci malamai su gangami a sauke shi idan aka sauke qur'ani Allah ya sauke ruwa an sauke qur'ani ba a sake wayansa kuma anya sai an sake samu wata matsala qur'ani so ake musulmi kullun suna takrarin sa kai ka karanta iyawarka ni in karanta iyawata ko ba ka rikewa je ka wata ran za ka rike wani abu insha Allah shi yasa cewa man araba an zikri fa inna lahu ma'ishatan yana da wata irin rayuwa mai kunci jama'a yanzu musulmi ba rayuwa kunci suke ba rayuwa kunci yake ga talauci rayuwar ga kuma kisan rai saboda mun aje qur'ani mun ce bai iya ba fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nashru yawmal qiyamati a'ma sai ce Allah ce kai idan kun gama kuncin rayuwar duniyar ba daɗi ranar kiyama ma za mu tashe ku a matsayin jahilai masu shiga wuta qala rabbi lima hashartani a'ma har mutum wai zai tuhumi Allah ya akai ka tashe ni Allah a haka waqad kuntu basira a lokaci ina a duniya ina da wayewa ta shine basira a yanzu jama'a akwai wanda bai san wata hanya da zai nemi kuɗi ba wani yana da ilimin da yadda zai noma ko ya san anan ana samun kuɗi wani zai dauka taki wani zai tarin kara wani zai yi faskare duk ilimi ne ba yanzu kai aka aje maka wani itace aka ce ka faskara shi ka hadin aiki gumi ai ba zai iya gumi ba wani ya san yadda zai yi a caba jama'a wani ya san yadda zai yi dako dukkanin wannan ilimi ne zai ce Allah qad kuntu basiran ina da basira kana da basirar da zaka yi waɗannan ayyukan Allah ma ya baka basirar da zaka san wani abu cikin qur'ani sai Allah ya baka alsa ce me qala kadhalika atatka tuna wa nasita wa kadhalika al-yawma tumsi yace dalili qala kadhalika atatka ayatuna ayoyin mu sun zo maka jama'a ayoyin Allah menene ne ba qur'ani ba qur'ani ne fa nasita sai muka yi watsi da qur'ani ba mu neman addini a qur'ani ba mu neman abin saurare a qur'ani banda dai dan adam dan tawayan Allah ne ka samu malamin da ya iya rera qur'ani yana ji ba ko wani kida ya kai dadin jinkirar qur'ani ba amma saboda dan tawaye ne ba zai ma saurari qur'anin ba qala kadhalika atarka ayatuna fa nasitaha yanzu ba mu yi watsi da alqur'anin ba masu sallah ke fada da kayan su zalikal yawma kuma qur'anin nan maganin bala'in duniya ma yana yi
hanna lahir duk abin da ya dame ku kuka nuna wa Allah Qur'ani kuka karanta zai tausaya ya dauke shi wa kadhalika al-yawma Allah yace to dan haka a yau kai ma mun yi watsi da kai wanda duk kake takama da shi ya kwace kai kai aljanna in ya isa yazo shi yasa Allah ya ce afa anta tunqizu man finnari afa anta tunqizu man finnari tambaya ce Allah ya wa annabi afa man haqa alai kalimatul azabi afa anta tunqizu man finnari yanzu wanda kalmar azaba ta hau kansa ya ƙaryata qur'ani yayi fada da qur'ani yayi wa qur'ani munafici ba ruwansa da qur'ani sai muka sa shi wuta inji Allah sai Allah ya nuna annabi yace afa anta tunqizu man finnari kai ka isa ka zo ka ce mu tsamo shi a wutar ko kai ka isa ka tsamo shi a wutar an ce imana saboda Allah la ta tunanin matasan mu da sauran manya kowa yi abin da ya ga dama akwai ceto cetanka sai ka bi qur'ani annabi yace ce ka amma in ka bi qur'ani ai shiga uku Allah la ce shikenan insha Allah Allah ramma ba Allah ramma mana addu'a amin ba shi dan dan da ran assalamu alaikum wa alaikum assalam dala duk wanda take da babaran a taba ko ma dai ba na a taba muna san da Allah jama'a su taimaka mana za su dan fitar da bakin mu zuwa gogoli dala duk wanda yake da babur mazaunin nan da Allah ya taimaka za a fitar da bakin mu zuwa gogoli to masha Allah bai taimaka ba za a biya shi dai kuma za a biya shi ba kyauta bane ba yauwa sannan ina son dan sauke wani nauyi wanda yake a kaina ina kira ga dukkanin abokaina waɗanda suke nan mun taso tare da su domin ta kai matsayin gwanci goma sha wani abu da yake da ita a nan area gwanci har zuwa goma sha wani abu gwanni ne daban-daban an yi lokacin da gwanci ban da aboki saboda izala wallahi ban da abokin tira a nan gwanci kuma a lokacin ya ganewa ta kenan ta kai matsayin ko kasuwa na je duk nan wanda nake magana nan sun san haka ba wanda nake yawo da shi saboda ina ganin kowa jahili ne bayan ni ma jahili ne a lokacin rashin sani ne to jama'a gaskiya an ci gaba muna son in gaya wa abokanaina na shekaru da nan almajirci mu dawo mu kama alqur'ani wancan fage da muka tsallaka kuskure ne da jahilci rashin sani ne kai mu wajen dandi muka je ga zuma insha Allah sa sun taro mu mun dawo saboda haka ina kira ga abokanaina na ilimi da na shekaru da na zaman gari duk wanda ya san na taba ce masa izala wallahi ƙarya ce yanzu ba gaskiya bace a ƙware ko ƙware ko kuma an ba gaskiya bace kuskure ne yasa na yi ta wancan lokacin dan wallahi a gwanke da take banda abokin da nake fira da shi kowa ya kyamace ni ma ina ganin kowa jahili ne duk abokaina daga kai sai halinka to saboda haka lokaci yayi mun gane kuskuren mu gyara qur'ani shine hanyar da za ta kai mu aljanna kuma shine hanyar da zai zauna da mu lafiya a nan duniya don musamman akwai matasa masu kishin addini zan ba da samfura da guda ɗaya domin shi nake dan yawan magana addini shi yakan je kasuwa ya mu zauna da shi mun tambayoyi na addini kuma shi ma na zan dan izala ne amma ina kirta ta masa da san zai aje izala ko ma in ce aje ta Ibrahim wanda muke wankiya da kafar roba lokacin da muke dukan bala makaranta saboda iya baddin sa zan ba da misali da shi mutun ne mai kishin addini yakan same ni mu tattauna to na san alayin da yake na izala daga kanka zuwa wanda da baban ambaci sunansa ba ina masa nasiha wallahi kungiya ba ta kai mutum aljanna kungiya ba ta bari mutum ya zauna lafiya a duniya kafin lahira ma mu aje wannan kungiyoyi da muka yi sabani da domin na san shi a lokacin da muke wanda abin shi aiki yana kira na an tafi shiya yana kiran sai tafi izala shi lokacin bai gane izala ba da ya tashi kuma yanzu ya gane izala ni kuma na musulunta na bar kungiyar haka muke tare da shi to ina kira ga duk wanda ya san cewar mun taba nuna masa wannan hanya to gaskiya bace kuma sannan yau sannan abu na biyu wannan karatu tuka da kuka malamin nayi gaskiya game da malamin Abubakar ya fada ba kusan waye malamin Yunus ba ana aka yi shi amma wallahi da kun san shi da kun yi Allah godiya darajar da Allah ya bashi ta wuce duk yadda wani dangon kike zato duk kasar take Najeriya duk da take Najeriya an kaje ka ce ba karatu mai risala ka ta ka bin tiki karatun waye mai risala zaka same shi gidajen radio na Niger in kaje ka saurara in ka kamo zaka ji an sa karatu ta Afirka gaba daya in duk wanda Allah ya ba ikon zuwa maka